Rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku tura coin ko kuma in ce token daga kowace exchanger zuwa kowace exchanger, daga kowace kasuwa zuwa kowace kasuwa cikin sauƙi ba tare da samun matsala ba. So da yawan mu yanzu haka muna yin crypto ko kuma in ce muna mu'amala da crypto, so amma kuma ba mu san yadda za a yi mu tura ko token ko coin ko kuma dala daga wata kasuwa zuwa wata kasuwa ba. Shi yasa na ce ya kamata na yi bidiyo kar mutum ya je ya kuskure ya tura ya asara, ko kuma mutum ya je yana neman wanda zai mai yana shan wahala. So shi yasa na ce da bari in yi bidiyo kawai na nuna wa mutane ko kuma nuna wa 'yan uwa yadda ake yi gabaki ɗaya. So abu na farko ya danganta da wani irin kasuwa za ka tura. Kamar yanzu a cikin wannan bidiyon zan ba ku misali turawa ne daga Binance zuwa Bybit. So abin da za ka fara yi, aka nemi kasuwan da za ka tura wa wannan token ne. For example Bybit, ni zan tura wa Bybit ne misali na cikin wayana. So bayan na bude Bybit ya bude min, sai na go gurin da aka rubuta asset. To kowane exchanger idan ka zo gurin da aka rubuta asset sai ka nemi inda aka rubuta deposit. Bayan ka nemi inda aka rubuta deposit, kamar yanzu ana an ce min deposit crypto gashi nan Bybit NG P2P, sai in danna kan deposit crypto nan. So abin da zan fara yi shine in zo nan na zabi wani irin coin ko kuma wani token. Duk token ɗin da zaka tura sai ka rubuta sunansa. For example na ce Notcoin, so kamar yadda ina rubuta sunan Notcoin gashi nan anan. For example kuma ce dala ne USDT gashi nan kana rubutawa gashi nan a nan gurin. So kawai zan zo in taba kan dalan ne, bayan na taba kan dalan kai ma ka taba kan token ɗin da kake so ka tura sai ka nitsu, domin idan ka iso nan gurin akwai hatsari sosai nan gurin, domin nan ne zaka zabi network. Duk inda kai kuskure ka zabi for example ERC20 nan ka je ka tura kuma kan TRC20, to gaskiya za ka yi asaran kuɗinka, ya kamata ce ka nitsu sosai a nan gurin ka fahimci wanne ne ɗaya za ka tura. So a nan gurin kamar yadda ku gani muna da ERC20, muna da TRC20, muna da BSC wato BIP20, muna da TON, muna da Optimize. Abin da zaka zo kai kawai shine zaka zo ka zabi network ɗin da zaka tura. For example ni zan tura akan BIP20 kenan, Binance Smart Chain kenan, sai in danna OK ɗin nan, sai in zo nan gurin da aka rubuta copy address. So sai ka taba kan inda aka rubuta copy address kamar yadda ku gani copy successfully. So kawai zan fita waje ne na je Binance ina shiga Binance kamar haka, kai ma sai ka shiga exchange da zaka tura, maybe Bitget, maybe Binance maybe KuCoin, maybe OKX da dai sauran exchanges. Kawai zaka zo nan gurin kuma inda aka rubuta wallet a cikin Binance so kamar yadda kuka gani na zo inda aka rubuta wallet, sai yanzu nan da aka rubuta spot. Idan har kuma kuɗin ka yana funding ne, so sai ka zo kan funding din sai ka taba kan transfer din nan, kuma idan kuɗin ka yana wani fili ko spot ko kuma futures ko kuma sai ka zo kawai ka danna ka mayar da shi funding, to inda zaka iya cirewa sai ka zo nan gurin spot din nan ko kuma funding ne kamar yadda kuke gani, kawai sai ka taba withdraw. Ni zan danna wajen spot, so sai yanzu nan gurin sai in zabi token din da zan tura. For example a can mun dauki USDT ba, kai duk abin da ka dauka a can shi zaka zo nan ka zaba, kar ka je ka dau USDT ka zo ka dau wani token kuma daban ka ce zaka tura, ko kuma ka dau wani address ka ce zaka tura dala a ciki. So abin da zaka fara yi shine zaka zo nan gurin da aka rubuta same view network din nan. So da zaran ka taba zaka zo nan gurin kai pasting na address naka kamar haka, address ɗin da muka dauko, kawai sai yanzu nan gurin da aka rubuta network ɗin nan sai in zabi wani network. Kamar yadda kuke gani gashi nan BNB Smart Chain BIP20 kenan, ga Ethereum ERC20, ga Polygon, ga Arbitrum 1. Kawai sai yanzu danna kan BIP20 nan tunda shi muka dauko. Duk abin da ka dauko fa zaka zo kawai kai pasting na shi nan. Kamar yadda kuke gani BNB Smart Chain nan za su dau charges din 0.33 USDT. Gashi nan minimum withdraw is $10, gashi nan arrival time din. Ga Ethereum kuma suka ce za su dau fee 4 USDT, minimum withdraw $10. Ga Polygon ma suka ce za su dau 0.0, amma ga abin da muka zaba nan wato BIP20, sai ka taba kai sai ka zo nan gurin ka saka adadin dollar da zaka maybe $10 ne, kana gabawa haka za su dau charges ga abin da zai je maka 0.61. Idan har kuma gabaki ɗaya kuɗin ka ne zaka zo ka taba kan max din nan, da zaran ka taba max gabaki ɗaya kuɗin za ka gani ya fito a nan, ba za su dau charges haka. Kawai zai ka danna kan withdraw. Bayan ka danna kan withdraw gashi nan suka ce mai insufficient balance. So bayan ka taba kan withdraw kawai za su buƙaci ka saka
code ne na email naka da phone number, bayan ka saka kai tsaye zai tafi cikin exchange ka na Bitget ba tare da wani matsala ba. Da zaran ka shigo Bitget naka bayan dan mintuna zaka same su a cikin phone din nan. Yan uwa, wannan ne hanyar da ake tura kuɗi daga wani kasuwa zuwa wani kasuwa, ko USDT ne ko coin ne ko wani token ne, duk dai wani irin, idan har ka tabbatar da network din ka dau daidai, kuma kar kai kuskure a wajen daukar network da tura. Da zaran ka dau network daidai da komai ka tura kuma aka network na daidai din kaman BIP20 ka je ka tura kai, to ba wani matsala, insha Allah kuɗin ka zai sauka. Amma idan har kai kuskure ka dau BIP20 ka je ka tura akan Tron, to wato TRC20, to gaskiya ka yi asara kenan. Ya kamata ka zuwa gurin tura kuɗi daga wani exchange zuwa wani exchange nan. To yan uwa, kada ku manta da yi mana subscribe da like na wannan bidiyon. Mun gode.